Barkamu da wannan lokaci. Sako zuwa ga mawaƙin nan da ya hoto daga gidan yari kwanan nan. Mun ga kasa Safara'u a gaba. Ina tsammanin ka nemi ta dawo yin wannan harkar taka. Muna tsammanin Allah yana son ya ikonsa, yana son ya shiri baiwarsa a daidai wannan lokaci. Wanda kake ganin hakan bata kyauta muku ba, bai kamata ta daina ba, to ko muna yi mata fatan shiriya daga gurin Ubangiji insha Allah. Safara'u da yardar Ubangiji sai ta daina wannan abubuwa, ko muna yi mata fatan shiriya daga Ubangiji dukanmu. Kuma Safara'u insha Allah muna roƙon mata Ubangiji, Allah ka hoto mata da wani bawa naka ya aure mana wannan yarinya. Kuma Ubangiji Allah ya zaunar da ita, Ubangiji Allah ya shirye ta. Kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske da Safara'u ta baka haɗin kai. Idan ka damu ka ɗauko ƙanwanka ka koya mata abin da ka koya a Safara'u, kamar yadda ka faɗa kai ka koya mata. Ban taɓa yin rigima da wani mawaƙin Hausa ba a arewacin Najeriya, amma na taɓa yin rigima da wani mawaƙin Inyamurai a ƙasar Inyamurai. Mawaƙin gargajiya ne, ya yi suna akan jefe-jefen jama'a a ƙasar kudu. Yana jifan mawaƙa, in an gayyaci mawaƙi ya jefe shi. Insha Allahu sai da na ga bayan shi. Ni na zama uban Safara'u, na zama mata uba a duniyar mawaƙan Hausa. Kuma fatan da muke yi Ubangiji Allah ya shiri wannan yarinya ta zauna a gidansu. Ubangiji Allah ya hoto mata da mijin aure na gari ta yi aurenta. Waka kuwa tun kafin kai wayo, tun kana bayan ni mawaƙi ne, tun kana bayan mahaifiyar Ka'ila, saboda ni da na tabbatar yau shekara ta 33 ina yin waka. Ina mai tabbatar maka da cewa wannan gonar tamu ce. Kana cikin gonar nan, ina cikin wannan gonar. In dai wannan yarinya zaka sa a gaba saboda ta ki kula harkarka, to babu shakka mu ma za mu saka a gaba insha Allah. Saboda wannan yarinya fatan da muke Ubangiji Allah ya shirye ta. Kuma ba za mu bari wani mutum ya sa ta a gaba ba, dan Allah yana kokarin shirye baiwarsa ta daina wani iskanci ko rashin kunya dan ta ki. Wani mutum ya hoto gaba ya sa ta a gaba, yana mata waka, yana zaginta, yana ci mata mutunci, yana tuna mata laifin da ta yi a baya. Laifin da ta yi a baya ita da Allah ne. Kuma muna roƙon bayan Allah, ‘yan uwanmu musulmai, wanda da suke ajiye da wannan bidiyo na wannan yarinya Safara'u wanda ta yi kuskure, muna roƙonku don girman Allah da ku goggoge wannan bidiyo daga kawunan wayanku. Don girman Allah, don daraja annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam, da ku tausaya wannan yarinya. Allah ne yake yin ikonsa a kansa, zai shiri wannan yarinya. Tun da ka ji wannan yaron ya dawo yana zaginta, to babu shakka Allah zai shiri baiwarsa. Don haka muna roƙonku da ku goggoge bidiyo ɗinta waɗanda ta yi na kuskure a baya, kuma muna mata roƙon Ubangiji Allah ya shiri wannan yarinya. Kuma ni za mu kasance gatan wannan yarinya, kuma duk wanda ya sa ta a gaba za mu sa shi a gaba. Kuma duk inda yake ganin zai sa ta a gaba ta kowace hanya, mu ma za mu biyo ta wannan hanyar mu sa shi a gaba insha Allah. Da hanyar da ya biyo, saboda mun san ba hanyar Allah zai biyo ba, tunda hanya zai biyo ta kaucewa, za ku mu kauce kuma za mu kare ta da yardar Allah. Saboda mu mutuncinta muke so mu ce ta, so muke ta zama mutum ya arziki da yardar Ubangiji. Tun kafin a haife ka muke yin wannan harkar. Kuma ƙarya kake yi, wannan yarinya ka sa ta a gaba mu kyale ka, kai sawa.